abinda ake kira waƙafi shine hafsu aslil mali, mutum ya kafa asalin dukiya na nan, wa tasbilu manafi'ihi, sannan kuma ya sadaukar da amfanin. Wato bambancin sadaka da waƙafi, shi sadaka ba mutum za ka iya cinye, shi kuma waƙafi abin na nan moriyarsa ake cin amfani, amma shi abin yana nan a kafe, amma ana cin moriyarsa ta duniya ko moriyarsa ta lahira. Bambancin sadaka kenan da waƙafi. Da sadaka da kyauta da waƙafi duka aikin kirki ne, sai dai shi kyauta ana bawa wanda ake girmamawa ne, ita kuma sadaka ana bawa wanda ake tausayawa ne, shi kuma waƙafi ana yin sa ne don abin ya dawwama, amfaninsa jama'a suna ci moriyarsa, amma abin na nan kai kuma ka ci gaba da samun lada sakamakon kayi abin da yake tabbatacce, kai ma ladan ka sai ya zamo tabbatacce. To waƙafi kamar yadda muka faɗa shine hafsu asalin mali wa tasbilu manafi'ihi, ka tsare asalin kuɗi ko asalin dukiya ko asalin abin da kai waƙafin nasa yana nan, sannan amfaninsa da moriyarsa kowa yana ci. Sai aka ce ɗalaban lissawabi min Allah, ka yi haka ne domin ka samu lada a wajen Allah. Wannan shine abin da waƙafi yake nufi. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.